Ba ki ga yanda san ki yayi mini, duk da na san kina hasane. Ki kalli cikin idanuwa na san za su zayyane. Wannan al'ajab na so ne da kauna, aiki na kiran ki ne. Da na faɗa ki ji, ki bani agaji, ni na rangaji, ki dan yi tsokaci. Ki bani ma'aji, ba zan can na gaji, ki kauda kudiji, a so bayaji. Labarin zuciya ni za ki tambaya, abinda na gaji ya zarce duniya.